kamar nawa ka kashe alaji? To alaji yanzu wannan madatun mun fetur din naka. Ai ka dan daga cikin matatu. To yanzu ka kashe kamar kimanin nawa a wajen gina su. Kuma mutum dubu nawa ne suke amfana. Ba na gina sai dai na siya. Ai ni da abin da ka gani da shi sai dai mutum ya gina na siya. Oke sai dai ka siya. Shi ai mai arziki. Shi ya ji kimanin nawa ka siye ta? Ya ma ji gaskiya ba na rubuta da abin da na siya ba na rubuta. To ai za ka iya faɗa mana misali mu ji. Lissafin shekara. A kiyastinka kamar a tunaninka ka gani kamar nawa ka siye ta. Wallahi ni in na ciniki fa ba na rubuta. Haka fitar da zakar kenan. Da Allah zakaka kana fitar da kimanin kamar nawa. Ina ji abin da na fitar wannan shekarar na fitar da bom cerillium